Allah yace wa Lutan haka nan Allah yace mun aiki annabi Lut alaihi salatu wassalam atainahu hukman wa ilman Allah yace annabi Lut Allah yace mun bashi hukunci annabta kenan Allah yace kuma mun ba mu annabi Lut ilimi wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'is Allah yace sai muka tsere tas da annabi Lut daga alqaryan nan da take aikata miyagun ayyuka innahum kanu qauma sau'in fasiqin Allah yace wadansu irin miyagun mutane ne fasikai inji Allah wa adkhalnahu fi rahmatina Allah yace sai muka shigar da annabi Lut a cikin rahamar mu innahu minas salihin annabi Lut yana daga cikin salihan bayi kamar yadda muka yi bayani jiya annabi Lut ya karbi musulunci ne sanadiyar annabi Ibrahim lokacin da annabi Ibrahim yayi bankwana da mahaifinsa zai yi hijira to sai annabi Lut ya bi shi suka yi hijira tare da shi bayan wannan hijira da suka yi daga baya Allah sai ya nada annabi Lut shi ma ya zama manzo daga cikin manzannin Allah annabi Lut manzon Allah ne Allah ya ce wa inna lutan laminal mursalin Allah ya ce kun ga Lut Allah ya ce manzo ne daga cikin manzannin Allah to bayan Allah ya ba wa annabi Lut manzanci sai ya tura shi cikin wata alƙarya wadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suna cewa sunanta Sadu Allah ya ce ya je ya kira su zuwa ga Allah annabi Lut alaihi salatu wassalam ya je ya kama da'awa ya kama wa'azi ya kama kiran mutanen nan zuwa ga Allah to amma mutanen annabi Lut alaihi salatu wassalam suna da waɗansu miyagun ɗabi'u guda biyu bayan kafirci da suke kai abu na farko shine ƙwararrun ƴan fashi da makami ne hanyar samun abincin su fashi da makami suke yi mafi munin shine ba su da sana'a mafi muni kamar luwaɗi shine saduwa da ƴan uwansu maza Allah ya tsare mu Allah a cikin suratul ankabut yake cewa ولوطاً إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومي إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين الله يجزي ولوطا إذ قال لقومه الله يجزي كرنتا مع الأمة كالابارين النبي لوط inda yace wa mutanen sa innakum lata'atuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin yace yanzu za ku dinga zakke ma wannan mummunan alfashin wanda duk al'ummomin da suka shude a duniya ba al'ummar da ta taba irin wannan sabon Allah duk al'ummomin da suka shude a taba samun wani mutum guda daya da yake aikata irin laifin da kuke aikatawa ba yace yanzu abinda ku za ku nace wa kenan a innakum lata'atuna ar-rijala wa taqta'una as-sabil wa ta'atuna fi nadikum al-munkar yanzu ba ku da aiki sai ku zakke ma ƴan uwanku maza domin biyan bukatanku wa taqta'una as-sabil in kun gama luwadi ku je ku dinga fashi da makami wa ta'atuna fi nadikum al-munkar kuma a ce wannan mummunan aikin har majalisan zaman ku za ku dinga zuwa kuna irin wannan aiki annabi Lut yace yanzu wannan abin da kuke yi kun ga ya dace jama'a mun fahimta ayi fashi da makami ayi luwafi annabi Lut ya musu wa'azi yace musu Allah ya ce a ce muku baye su Allah ya ce a ce muku baye su ku daina idan kun bari Allah zai muku afuwa ya muku gafara Allah zai sa albarka a rayuwarku in kun ki bari Allah zai azabtar da ku da mummunar azaba babu abinda annabi Lut bai gaya musu ba kadan daga cikin jawaban annabi Lut ga waɗannan mutane Allah ya ce kazzabat
قوم لوط المرسلين قوم لوط المرسلين الله يتي كذبت قوم لوط المرسلين الله يتي متانن النبي لوط سن كريت منزنن الله جد cewa manzo daya aka aika musu shine annabi lut to amma da makaidar Allah in ka karyata manzo daya daidai ne da ka karyata manzannin Allah duka bisa kaidar Allah la nufarriqu baina ahadin min rusulihi Allah yace kadzabat qaumul lutinil mursalin Allah yace mutanen annabi lut sun karyata manzannin Allah in qala lahum akhun lutun ala tattaqun lokacin da dan uwansu annabi lut yake ce musu yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba إني لكم رسول أمين يتي مسو إني لكم رسول أمين نيفا من زوني أمين تتي أمانة أهنونا وجن إغيا مكو جسكيا إنونا مكو حنير دلاكو بكو تيرا فاتقوا الله وأطيعون يتي كجيس أوران الله كيمون تا أبندا نتي كوي كوي أبندا نتي كوبري كوبري وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين وما أسألكم عليه من أجر كما ونن كيران ku da nake zuwa ga Allah ba ku idan tambaye ku bani ba in ajriya illa ala rabbil alamin sakamako na yana ga Allah ubangijin talikai shi wanda ya sani nayi wa'azin shi zai biya ni atatuna dhukrana min alalamin yanzu a ce ɗan uwan ku maza za ku dinga zakkewa domin biyan bukatar ku وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ عَادُونَ وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ كُبَرْ أَبِنْدَ أَلَّا يَهَلِ التَّامُكُ نَمَاتَنْكُ وَدَسُونَ أَلَّا يَشَرْ أَنْتَاكُ أَوْرَاكُ بِيَا بُكَاتَنْكُ أَلَّا يَتَكَيْ لَلَّي كُومُتَ نِنِي إِنْ تَأَدَّ وَدَّسُكَ وَتَغُونَ دِئِرِي قالوا يسوع تمشي يا لوط قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قالوا يسوع تمشي لئن لم تنته يا لوط اذا هر بك دينا wannan wa'azin ba haka wa'azi ya isa latakunanna min al-mukhrajin to zaka kasance daga cikin wanda zamu kora a cikin alkariyar mu in dai zaka ci gaba da wannan wa'azin wa'azin ya ishe mu haka ba a bari ba la illam tantahi ya lut in baka bari ba latakunanna min al-mukhrajin to zaka kasance daga cikin wadanda za su yi waje daga cikin alkariyar nan ba za mu iya zama da kai a cikin garin nan ba to haka dai annabi lut ya kai ka san manzo mana yana da tsananin tausayin mutanansa haka annabi lut ya tayi ya lallabe su tanan ya lallabe su tanan ya lallabe su tanan mutanen nan fir suka ki su koma da baya to Allah sai ya fushi sai ya tura mala'ika Jibril da tawagarsa yace aje a halakar da su to shikenan mala'ika Jibril lokacin da suka taso anan ne Allah ya bashi bishara ne yazo ya ma annabi Ibrahim bishara zai aifi annabi Isa yace mishi to idan kama annabi Ibrahim kuma bishara ku wuce ku je ku kashe waɗannan miyagun mutane to mala'ika Jibril sai ya taho da wannan tawaga ta sa Allah yace walamma ja'at rusuluna ibrahima bil bushra rusuluna ibrahima bil mushra qalu inna muhliku قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين الله يتيم ولما جاءت رسلنا ابراهيم بالبشرى الله يتي لوكتين دا منزنن مو suka zo ma annabi ibrahim alayhi salatu wassalam da albishir cewa zai haifi annabi isa to bayan sun mai albishir yayi godiya ma Allah matarsa tayi godiya ma Allah kalu sai suka ce inna muhliku ahli hadhihi alqarya suka ce kuma mun zo ne zamu wuce mu je mu halakar da mutanen waccar alqaryan hadhihi alqarya bi ma'ana tilka alqarya li'anna asma' al-ishara yatanawabu ba'daha ba'da da Allah yake zalika alkitabu la raiba fihi ai hadha alkitabu la raiba fihi tilka ayatullahi natluha alayka bilhaq ai hadhihi ayatullahi natluha alayka bilhaq قالوا إنا مولكو أهل هذه القرية سكتي زام جيني محلكر دمتانا وچر القرية إن أهلها كانوا ظالمين للي متانا وچر القرية الظالمين
قال سي النبي ابراهيم يتي مسو ان فيها لوطا ا cikin garin fa akwai lut قالوا سي suka ce mishi nahnu a'lamu biman fiha mun fi ka sanin waye da waye a cikin garin lanu najiyannahu zamu tsere tas da annabi lut wa ahlahu da shi da iyalansa da jama'ar sabaki daya illa imra'atuhu kanat min al-gabirin sai dai matarsa ita kan tana daga cikin wadanda za a halakar da su annabi ibrahim yayi ta musu tambayoyi karshe waɗannan mala'iku sai suka wuce annabi lut yana cikin gida sai ga waɗannan baki sun iso to mutanen gari kuma dama sun ga shigowar su sun ga kuma sun nufi gidan lut to kawai sai aka dinga networking wannan ya buga ma wancan wancan ya buga ma wancan wancan ya buga ma wancan an yi waɗansu baki kyawawa kaza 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 aka yi ta magana Allah ya ce walamma ja'at rusuluna lutan si abihim walamma ja'at rusuluna lutan si abihim wa daqa bihim wad'ahu wa qala hadha قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح Allah ya ce walamma ja'atu rusuluna lutan Allah ya ce lokacin da manzanninmu suka isa gidan annabi lut alaihi salatu wassalam annabi lut na ganin su Allah ya ce si abihim wa daqa bihim zar'an sai ya samu bacin zuciya da bugun zuciya saboda ganin waɗannan baki wa qala sai ya ce hadha yawmun asib yau rana ce ta masifa da tashin hankali yau rana ce da zan fiskanci bakin ciki mai tsanani ya ga baki ne na karamci masu mutunci kuma ya san mutanensa jama'a mun fahimta Allah ya ce lokacin da suka isa si abihim wa daqa bihim dar'an annabi lut sai yayi bakin ciki zuciyarsa ta buga saboda ganin bakin wa qala sai yace hadha yawmun asib yau rana ce da zan ga bakin ciki da bacin zuciya bai rufe baki ba Allah ya ce waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi sai ga mutanen gari sun iso Allah ya ce har ma suna popoti al-ihra'u huwa al-isra'u fil mashi mutun yazo da sassarfa da sauri Allah ya ce waja'ahu qaumuhu sai ga mutanansa sun zo yuhra'una ilayhi suna shap sun yi so kofar gidan Allah ya ce wa min qablu kanu ya'maluna sayi'at ai da ma kafin fa wannan karan da suka zo kofar gidan annabi lut Allah ya ce sun kasance suna aikata miyagun ayyuka sun goge akan mummunan aiki mun fahimta ko wato ishara Allah yake anan cewa shi sabon Allah iskanci shi kansa yau da gobe ke sa a goge a iya shi mun gane ko yanzu idan mutum dan sabon shan sigari ne zaka ga in zai sha sigarin angon su ma bai iya sha ba to wata rana sai zan a kofar gidan su ne bai sha ba wata rana sai zan gidan su ne kawai ba zai shiga sha ba kun gane magana to a hankali wai kar abin ya baka mamaki yau mutum fa ba zina ba luwadi ne yazo shi da rana kofar gida kuma yana popoti kaga ai abin mamaki ne to Allah sai yace wa min qablu kanu ya'maluna sayi'at dama sun goge a waɗannan miyagun ayyukan haka ne ko yanzu ka lura
yanzu malam idan da za a je a aje mashin a bakin titi a can a ce ka sa gajeren wando ka je ka dau mashin din kyauta ba za ka iya ba saboda kana da mutunci to amma yanzu ka samu dan kwallo dan iska sai ya sa gajeren wandon sa tun daga nan har karshen gari wallahi bai dame shi ba sa'o'in ubansa suna kallon sa bai dame shi ba kannan sa suna kallon sa bai dame shi ba yaran anguwa suna kallon sa bai dame shi ba saboda me yau da gobe shi fa yana tafiya da gajeren wandon bai ma jin akwai wata matsala amma kai yanzu in mashin aka ajiye aka ce sa gajeren wando ka je ka dauka ba za ka iya dauka ba na fada dan kwallo dan iska Allah yace wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at Allah yace ai kafin wannan lokacin Allah yace sun goge a aikata miyagun ayyuka da suka isa kofar gidan Annabi Lut kala ya kauni sai yace musu ya ku mutane na haula'i banati kunna atharu lakum ganan ƴaƴana a cikin gari ku je ku nema ku aura su ne mafi tsarki gare ku ba wai ƴaƴan Annabi Lut da ya aifa ba fa ƴaƴansa su waɗannan matan al'ummar san ƴaƴansa ne domin kowane annabi uba ne na al'ummar sa jama'a mun gane ai shine Allah yace annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum Allah yace annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine mafi cancantar kowane mu'mini akan kansa da kansa Allah sai yace wa azwajuhu matan manzon Allah ummahatuhum uwayen al'ummar manzon Allah ne kun fahimci maganar ko ummuwa ce diniya uwa ce ta addini shi ma manzon Allah uba ne ubuwa ne diniya uba ne na addini duk wani annabi uba ne ma al'ummar sa akwai qira'a shazza riwayar Abdullahi dan Mas'ud annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa abul lahum shi kuma annabin baban su ne mun fahimta ko sai ce musu ya kaumi haula'i banati ganan ƴaƴana a cikin gari ku je ku aura kunna atharu lakum sune mafi ya tsarki gare ku fattakullaha yace ku ji tsoron Allah fala tukhzuni fi dhayfi kar ku kunyata ni a gaban bakin nan annabi da na ta wannan jarin kan suna tsaye suna kallon shi sai yace musu alaysa minkum rajulur rashid yanzu ba mutun nagartacce kwaya ɗaya a cikin ku da zai bar nan wajen kalu sai suka ce mishi laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin kai ka san ba mu da bukata akan wadancan ƴaƴankan da kake nuna mana wa innaka lata'lamu ma nuridi kai ka san abin da ya kawo mu ya sani ko bai sani ba kala sai ya ce musu law anna li bikum quwwa wallahi inda ina da karfin da zamu yi buga in buga da ku aw awi ila ruknin shadid koda akwai wata jama'a da za ta taimake ni mu yi turnuku da ku yace wallahi yau da ba za ku kai labari ba mala'iku suka ji annabi lut na ta magana bakin sa na kunfa kalu ya lut sai suka ce mishi ya lut inna rusulu rabbi mu mala'iku ne inna rusulu rabbi mu mala'iku ne lan yaslu ilaik kai ma ba da su ima komai ba balle mu fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli kai dai kawai kwashi iyalanka jama'ar ka wanda suka yi imani da kai a cikin wani yankin dare ku bar gari a suratul hijr yace wattabi adbarahum kabi bayan su ka sa jama'arka a gaba ka bi su a baya wala yaltafin minkum ahadun kar ɗayan ku ya yarda ya waiwaya illam ra'atak sai dai matarka fa innahu ko innahu musibuha ma asabahum domin duk abin da zai same su zai same ta inna maw'idahum as-subh ai time da Allah yace mu kashe su asuba Annabi ya ce to wani asuba kuma don Allah ku kashe mutanen nan kawai mu huta suka ce mishi alaysa subhu biqarib asuban aita kusa lut asuban aita kusa Allah ya ce falamma jaa amruna da'alna 'aliyaha safila wa amtarna alayha hijaratan min sijjilin Allah ya ce falamma jaa amruna lokacin da time ya cika al'amarin mu yazo Allah ya ce ja'alna 'aliyaha safilaha Allah ya ce sai muka maida saman garin Allah ya ce sai ya koma kasan garin ba an juya garin ba kenan
Abdullahi dan Abbas yace da malaika Jibril yazo ya ciccibe su bi kuwatin inda bil arshi maki da ya ciccibe su ya daga su kafin ya kife su sai da suka fara jin tasbihin mala'ikun sama ta daya sai da mala'ikun sama ta daya suka fara jin kukan karnukan su da awakin su kafin aka juya su wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud Allah yace sai muka yi musu ruwan wadansu gasassun duwatsu cunkus musawwamatan inda rabbi wa ma hiya min az-zalimin biba'id to Allah sai bar wannan aya wa mutanen makka dan yakan ce musu wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil-laili afala ta'qilun musbihina wa bil-laili afala ta'qilun Allah yace wa larabawa wa innakum latamurruna alaihim musbihin in fa za ku tafi kasuwa da safi kukan bi ta wannan alƙaryan wa bil-laili haka in za ku dawo da daddare kukan biyo ta wannan alƙaryan kun ga fa abinda na musu afala ta'qilun Allah ce bara ku dauki wa'azi ba jama'a mun dai ji karshen wanda yake gaskiya to wannan shine tabbatacciyar sunna ta Allah duk wanda yake gaskiya abinda ke biyo bayan kin gaskiyan bacin zuciya Allah yace walutan atainahu hukman wa ilma annabi lut Allah yace mun bashi hukunci mun bashi ilimi wa najainahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkaba'is sannan mun tseratar da shi daga alqaryan nan da take aikata miyagun ayyuka innahum kanu qauma sau'in fasikin Allah yace mutane ne miyagu fasikai wa adkalnahu fi rahmatina Allah yace mun shigar da annabi lut a cikin rahamar mu innahu min as-salihin annabi lut yana daga cikin salihan bayi